gaba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai sunana Comrade Salisu Umar, Coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban kungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kungiya mai zaman kanta ta ƙasar reshen jihar Zamfara, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da ɗan Sula Master yau. So nan muna magana ne akan al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya, musamman ko kuma jan hankali ko kira ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara bisa ga yadda mun ka fahimce ta ko mun ka hange ta ko mun ka ga cewa tana da alamu na tausayi da taimakon talakawan jihar Zamfara. So shekaran jiya akwai korafi da wasu mutane suka kawo nan daga humanitarian, mutanen da an kai dandazo waɗanda ake raba ma kaya, irin hukumar da ake sha a wannan wuri don neman wannan abu. So wajen taimaka ma mutane an wahal da su, kaga babu daɗi. So mutane sun sha bugu, wasu su ma sun yi kaza, wanda yake sun zo sun yi kokenan office. Mun tashi takanar da ni da ma'aikata na karkashin jagoranci na akwai Alhaji Bala gidan ruwa auditor, akwai ita ma'ajinmu da sauran members din mu kusan mu 8, mun je wurin mun isko abun babu daɗi. Ko da an ba mutum kayan ma hitowa da kayan matsala ne. In an ba kayan wurin hitowa an shi, wurin shiga fitina, bugu, tashin hankali ya muci. So akwai korahe kala-kala da mutane suka kawo, ko mun taimu isko rabin abin da suka kawo cikin kashi 8, kashi 6 duk gaskiya ne. So bisa ga haka muke kira ga masu ruwa da tsaki, wanda yake mun je mun samu ainihin shugaban Zema, mun tattauna da shi, ina ganin an watsa hira duniya ta gani, kana illa bangaren nema ne abu mu samu zama da su ba, wanda yake haɗaka ce tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da Zema da nema da kuma ita humanitarian, ana raba wayannan kaya a ofishin humanitarian. So ina jan hankalin masu ruwa da tsaki a jihar Zamfara, idan za a yi wa mutane tallafi a canza tsari. Kusan idan an ka nemi kungiyoyi masu zaman kansu, muna da shawarori kala-kala, saboda mu a kusa ga talaka, mun gaida muke tu'amali su kuma mun san halin su. Dama ƴan uwanmu ne, abokanmu ne, mutanenmu ne. Mun san yadda ya kamata a yi tsarora yadda kowa ba zai cutu ba. Amma a zube kaya ga hili ko cikin wani gida a ce kowa ya zo ya ansa wanda da slip, ina ganin akwai matsala. Mutum 3,000 sun haɗu wuri guda a ce a raba kaya kowa samu a su lahiya, akwai matsala. Kuma an yi ɗaya an gani, an yi biyu an gani, ya kamata a zanna a canza wani tunani, a sake shawara. Yau mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawan Dare mun ziyarci inda ya kaddamar da bada tallafi na kayan da za a raba mutane don rage musu raɗi. Bayan ya kaddamar da bada tallafin ya hito, abin da ya gudana wurin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane sun shiga cikin ukuba, sun shiga cikin tashin hankali, sun shiga cikin wawaso. A tadda hankalin mutane a kwashe kayan, ina za mu sa kanmu. An ce an yi abu don marasa ƙarfi ko gajiyayye, mai ƙarfi ya zo ya kwashe, ya ɗauki, ya taya. Kaga dole mu fuskanci wata musiba, mu shiga cikin wani yanayi, mu shiga cikin wata damuwa. Mu ko da yaushe kukan mu talaka wanda bai da galihu. Duk inda gwamnati za ta yi wani aiki ko wani rabon wasu ne, kungiyoyi masu zaman kansu a yanzu mun zage damcen mu, mun sa ƙafa sai mun sa ƙafafun mu, mun taimai wacin birib, mun gano, mun sa ido don ganin cewa mi ke faruwa. Kamar da mun karɓi ƙallon mu talaka za mu zama intermediate tsakaninsu da gwamnati. Gaskiya idan mun ka isko zalunci ko kuma almandana ko kuma danniya ko fin ƙarfi ko hargitsi ko abin da bai dace ba, a shirye muke da mu sanar da gwamnati kai tsaye don a canza tsari. Nan ba muna against din gwamnati ko wa'annan mutanen da ake aikin da su, a magana kai dai ya za ka bari kai na biyu, ka na biyu ya za ka yi na uku. Idan ka zo ga wuri ka ga matsala, yanzu mai daraja gwamna wanga abin da ya faru, wallahi na san ba faɗa mai za'a yi. Kuma akwai muhimman mutane, akwai idanu ne wurin. A sanar da ɗagawa ce mai daraja gwamna wurin nan da ka je ka kaddama ga abin da ya faru, bai sani. Abin da baka sani ba za ka magance shi, kuma shi ahead. Duk talakan jihar Zamfara, billahi lazi, wanda duk an ka cutar hakki ne da akan wai mai daraja gwamna. Shi kuma mai daraja gwamna ya bada wakilci bai abin da ya kamata ba. To wayanda an ka naɗa wannan abun su mai a sunansu. Yanzu akwai abin da ma na gani shekaran jiya na hito nan Government House, in ka wuce Government House, gota da aka yi na ruwa.
duk inda aka yi kankare ake zuba da rodi a shinhiɗa a wuce wurin. To nan sai an ka zo kusa gwamnan house, duk da mu san da an ka bada kwangilar ba, amma mun je mun bincika. Hakkin talaka ne, hakkin mu ne mu je mu duba mu gane ya abu yake, saboda mutane na korafi, mu ko ba korafin aikin mu ba, mu je mu bincika ya abu yake, don in mai korafi zo a mai bayani don ya gamsu a kashe bakin magana. Mun je wurin, ko wuce ne zai ga bulo an tara inci 9, kuma ana gina su ƙasa ana sa su. Kana wurin ga babban titi ne, babban hanya ce, trailer na iya fakin da lodin mai ko lodin gas ko fetur. Muna tunane ko mutane da kyautar stone in ta faka gehen wurin, ko da wurin ya tso ko bai tso yana roshewa. Shine mun ka ta ganin ya saba ma al'ada abinda mutane sun ka saba gani, sabon al'amari ne mun ha gani yanzu. Mun nazo ni ɗaya na hito gida na faka tare da mataimaki na tambayi na dan kwangilar bai na, amma akwai mataimaki ne. Na yi magana da shi cewa ya aka yi haka, ya ce a ai suna gina bulon ne, amma za su sa filoli za su yi kusa da kusa, ba wai za su yi slab ba su aza, cewa ko da mota ta hau abun bai da matsala. So duk da haka dai ina ganin kamar yace kuma ramin bulon suna cike su da siminti, kuma simintin ya ji. Amma da kana ganin trailer tana iya hawa wurin, abun na iya hawa, don trailer na iya hawa gehen da ba wannan rodin, kuma ko da akwai rodi ai cikin bulo ne an kasa shi. So ina kira gwamnatin jihar Zamfara, duk inda an kasa wani ya aiki don Allah abi a rika supervision, don a ce a taya aiki ba abi, ina ganin akwai na kasu. Ko mutum ya ce zai aiki kala kaza a taya bincika shi, haka yabana akwai inganci. Ina ganin kudin talakawan jihar Zamfara ne ake kashewa. Duk abin da aka yi ana yi a madadin talakawan jihar Zamfara. Idan an ka kashe su yau gobe abin ya lalace, akwai riba. Kaga ana nan dai, idan gwamnati ya sauka wani hau za a koma wannan aikin. Ya kamata duk abin da an kai a ce an yi an gama, ba za a dawo wurin ba. So bisa ga haka muna kira gwamnatin jihar Zamfara a dawo kamar yadda ake jin tsoron Allah, ya ƙara sa jin tsoron Allah, a ji kukan talaka, ansa kukan talaka, ansa koren talaka. Mun yi alƙawari ba za mu lamunce mu kowa ya koma gehe yana bacin shugabanni ba za mu taɓa yadda ba. Akwai wani bangare na APC shekarar jahilar da mun kai, akwai wasu wakilai dama da sun kira ni in haɗa ma gwamna in ya cika garin ga duk da fly over in ba warfiya ba za a sake zaben shi ba. Ansa da na bashi, ba APC muka yi ko PDP, mu kungiya ce mai zaman kanta, ba mu ce APC ko PDP, muna magana akan ai daidai. So ina kira ga mutanen jami'ar APC su kansu su cire adawanci, su taho mu haɗu da su, ko a haɗu da su a yi ma jiha aiki, a taimaki talakan jihar Zamfara. Ba za mu lamunce mu ba wasu koma ga social media suna bacin gwamnati, su daga hankalin gwamnati don a kasa yi ma talaka aikin da ya kamata ya musu. Wallahi ba za mu kyale ba. Dukkan wani mutumin ko APC ko Abda ko AD yace zai raba hankalin gwamnati biyu, ya koma wani gehe ce yana jeho mu gwamnati kiba wani tashin hankali don a raba hankalin gwamnati, a kasa yi ma talaka jihar Zamfara aikin da ya kamata ya musu, ko kuma tunanin gwamnatin ma ya koma kawancin mutane, don na san gwamnatin ba ta ma ko kula su. To mu ba za mu lamunta ba, za mu sa ƙahon guda ga duk wanda ya ce zai taɓa darajar shugabanni komi kankancin su. Bisa ga haka ina kira gwamnatin jihar Zamfara, tsare-tsaren da za a yi na rabon kaya a jihar Zamfara a canza shi. Wannan da an ka yi dai, ko wanda an ka fara bai yi daidai ba, muna buƙatar a canza don mutane su amfana. Wanga da an ka yi akwai matsala gaskiya. Mun bi mun gani, ko mun taurin, ko mun sanar, ko mun fara magana da wasu wanda ke da ruwa da tsaki a canza. In dai don talaka akai, don talaka amfana, a canza. Kana kayan gada ake magana ba kayan siyasa ba ne. In kayan siyasa ne fati yayi, in ko kaya ba na siyasa ba ne, a aje magana cewa 'yan siyasa su raba kayan da ba na siyasa ba. In an ce 'yan siyasa za su raba kayan da ba na siyasa ba, ya wanda ba dan siyasa ba zai amfana. Kana yana maganar jam'iyya, ba maganar jam'iyya ce akai ba, magana ce akai ta kishin jiha. Ba sai ka yi to hili ka ce PDP akai ba ko APC, ko kana bayan jam'iyyar wani, ba haka nan bane. Mutane da dama sun ba da gudunmawar rinka wannan gwamnati, ba su yi sun kace sunan siyasa bane, don kishi da a samu canji a kawo gyara. In ko an ce za a ba da wani abu, sai wanda ya fito ce ina PDP ko ina APC, ina ganin ba a kawo ci gaba ba a kawo sabon tsari ba. Kana magana ta ƙarshe, ina kira ga mai girma gwamna Dr. Dauda Lawan Dare ya ɗunke baraka ƙungiyoyi a jihar Zamfara masu zaman kansu, ba irin namu ba gaskiya, don irin namu ba haka suke ba. Musamman akwai ƙungiyar nata, akwai AURGW, akwai ƙungiyar kabu-kabu, akwai ƙungiyar 'yan taxi,
akwai ɗaiɗaikun ƙungiyoyin da ba ambata ba an san su a jihar Zamfara. Akwai ƙungiyar fataken shanu wanda ke wannan ƙungiyoyi akwai ɓarkoki cikinsu na magana idan wannan ƙungiya tana APC wannan gwamna ya zo na PDP a soke wa'anga cikin tashin hankali a kan wa'anga sai a raba ƙungiyar biyu. Wannan shi ya kama ƙungiyar nata na kasu wanda ƙungiyar nata babban ƙungiya ce ta ƙasa mai ƙarfin gaske a jihar Zamfara. Akwai kishi, ƙungiyar ta ci gaba ta kawo abubuwa kala-kala na ci gaba a jihar Zamfara, amma akan wannan abin wallahi ta samu na kasu. Ƙungiyar fatashen shanu ta samu na kasu akan wannan faction da aka samu. Ƙungiyar kabu-kabu ma ta samu wannan, ƙungiyar yan TW ma ta samu wannan, haka ƙungiyar yan taxi ta samu wannan. Muna kira da mai girma gwamnan jihar Zamfara ya dawo ya saita wannan matsaloli, ya haɗa su ga baki ɗaya dun nashi ne, a cire wannan bambance-bambance don kawo gyara a jihar Zamfara in Allah ya da. Assalamu alaikum. Kana masu neman mu ofis ɗin muna Kambar Plaza ya dole, muna kallon masu sai da babura a cikin garin Gusau, ko number waya 08132494755. Masu kallon mu Allah ya taimake mu, ko muna godiya bisa ga raya jihar Zamfara da ake yi. Allah ya saka da alheri. Muna bibiya muna kallo duk inda muka ga matsala ga 'yan kwangila ko wani za mu tabbatar da sai an gyara. Assalamu alaikum.